Ko ka san za ka iya sayan waya amma kanta da manhaja mai bin diddiginka wanda zai dinga tura saƙonninka messages kenan, ko kuma whatsapp ɗinka, ko kuma call log wato kiraye-kirayen da kake yi ma wani. Domin sanin wani application ne koya za a yi ka gane yana cikin wayarka, ka biyo ni cikin MC Tech TV. Naku ne har kullum, Muhammadu Computer. Ok, mai sauraro za ka shiga menu kamar yadda muka faɗa, za mu nuna maka yadda za a yi. A menu za ka nemi setting, idan ka shiga setting za ka nemi application manager. A wasu wayoyin yakan canza suna, application management. A wasu wayoyin yakan canza suna, amma koma ina ne dai application manager ko application management ko manage app. Za ka shiga, a nan za ka sami application settings, inda za ka kalla duk wasu application da suke kan wayarka. Da haka za ka iya sauke su, ko duk application da ka yi installing a nan za ka iya sauke shi. Idan ka shiga application settings sai ka bincika, akwai irin su spyware, akwai su forward, auto forward, akwai forward to me da sauransu. Yauwa yanzu ka kamar wannan wayar gashi akwai application na forward to me. So in ka samu irin wa'innan application sai ka shiga, ka je ka sauke shi daga kan wayarka. Da haka ne ka rabu da matsala. Akwai application kala-kala, duk wasu application da ka tabbatar ba kai ka yi installing nasu a kan wayarka ba, ka gaggawan bincikawa, ta haka ne za ka samu ka rabu da su salin alin ba tare da matsala ya same ka ba. Akwai wanda shi yana ɗaukan lambobi da kake dannawa a kan wayarka ne, yana kuma tura ma wani. Da haka zai iya sanin OTP da ya shiga wayarka, zai iya sanin PIN da kake dannawa na bankinka da sauransu. Kai ko kira za ka yi, in kai dialing lambobi a wajensa yana ganin lambobin. So mun gode. Ku danna mana liking, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda idan mun ɗora sabon ɗauka zai iso gare ku. Mafi girman al'amari shine ku dinga sharing fejinmu zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin ƙarfafa mana. Mun gode.